so ne so ne so ne makaddari mu mun shaida silar hakan dai da kuka amina mun sani so ne ba damuwa Amira, duka sati ne ai ɗaya ne kuma sati ɗaya kamar kwana ɗaya ne a wajen don haka yanzu ni a gurguje zan koma san na bar mota ta a nan kawo shi to shi kenan ba damuwa na gode so ne ya ƙi ya zo ka ce ga kanan ka ƙi ka zo malam haba da Allah shi ne problem ɗin gaya nan dole ma ɓata da shi wallahi kaɗai nake da yake ɗan bani yan wait gani yawwa wato yau dai Allah ya tona asirin iyayen Amira na faɗa ma mutanen nan ba mutanen kirki bane wallahi tallahi da idona na gani ina wannan mutumin wanda ya zo nuna mana hoto yana neman ta kace wai in mai kyawun zato to munafikai ne wallahi tallahi da idona na gansu wallahi munafiki ne shi ma wannan munafurta hiske na faɗa ma ba mutanen kirki bane Allah tsaya da Allah fat idan har wannan magana ce ta saka ke kira na ni fa na gaji wallahi na gaji ina da abubuwan yi da wani waya ne ma ka kira ni yanzu wani ne ya wuce yanzu nan na ara to kaga da Allah ni in wannan ina da uzurrukan da nake ka katse min in wannan magana za ka yi min idan har wannan magana ce ka daina kira na fat na fahimce ka wallahi idan har ba za ka yi ma yarinyan nan uzuri ba ni na kusa fita daga cikin harkokin nan na fa fahimci wai me yasa duk wata magana idan na kawo ma yanzu sai ka kyare ni akai baka tsaya ka dubi uzuri na fa kawo dai bita da kullu kake mun kaga kai ka sani ko ma me ka da Allah okay haka kace ka je kawai ba da ba matsala haka kace ka je din kowa baya goye bayana a wannan al'amari yawa to ni zan koma zan tafi wallahi ina son zan koma da Allah kai kokarin haɗe mu aikin nan karfe 8 saboda muna da wani taro da zamu na dare da Allah kai kokarin karfe 8 Salim wai ya magana Ahmad game da yarinyar nan kai ka san da Ahmad ya kafe akan wannan yarinyar nan Amira shi ya nuna lambaran sai wannan Amira ba yadda ban yi da shi ba kan ga saboda ne ita ce take kauna ita gaskiya amma shi ya tsaya fa lalle dole sai Amira to zamu yi ka manta da wannan yanzu ka gane kai kokarin haɗe mu aikin nan ina dawo za a san yanda dai aka gyara shikenan ka haɗe mu aikin insha Allah kai kana ba da masu kaga malam
da ma haƙura kai domin saura kwana biyu ya rage mana mu tashi daga unguwan nan kuma ni kaina ban san ina za mu koma ba. Subhanallahi, lafiya me yake faruwa? Wannan kuma damuwar mu ne ni da iyayena. To tsohuwar munafuka. A tunaninki ne duk abin da yake shirya ban sani ba. To ki san duk abin da yake shirya ina sane daga ke harshe. Malam lafiya? Dalla malam ka mana shiru duk ba kai bane musabbabin abin da ya faru. Ba ni wayata. Ki ba ni wayata na ce ko? Duka har layin an shi ma ni na siya ko? Ba ni. Kuma daga kai har ita za ku ga abin da zai faru. Aikin banza kawai. So ne. Wane tsakaninku da wannan bawan So ne. Saudat kenan. Ai babu wata rayuwa da za ta canza min ra'ayina a kanki. Ke kadai ce kuma daga ke babu ƙari. Ku fa maza ba ku da alƙawari ana ta faɗa saboda abu kaɗan za ku iya canza ra'ayinku a kai. Haba Saudat, ya kamata a ce zuwa yanzu kin bambanta halayya ta tsakanina da sauran maza. Babu abin da zai iya raba ni da ke, in dai ba wata kaddara ba ce za ta gitu, kuma kaddaran ma ba ma fatanta. Ba abin da zai raba ni da ke sai mutuwa. Allah ya sa abin da ka faɗa gaskiya ne. Zan zame miki dan halak. Mai hana dan adam sukunin ruhi ya gushe ma hana cikin tarihi, bai da gwani ko da ana tambihi, ka rikice idan ya sama tarko so ne. Alaikum salam. Amira. Na'am. Sannu. Na wuni. Lafiya kalau. Na gaji. Ya yan gidan. Lafiya kalau. Wato Amira kin san abin da ya kawo ni? Dan Allah, menene gaskiyan al'amari game da azdan din da kika Amira? Wallahi Sadiq abin da ya faru shine. Sadiq, na faɗa ma babu ruwanka. Babu ruwanka a cikin wannan magana. Na faɗa maka wannan yarinyar munafika ce. Ba za ta taɓa faɗa ma gaskiya ba kamar yadda ka santa bane. Kaga dan Allah, mu ji dan Allah Sadiq. Babu ruwanka a wannan magana. Amma dai ya kamata a ce ka kyale ni, baka san me nake shirin yi ba ko? Ina ta kokarin sasanta al'amarin nan, Fat me yake damun ka? Ba zai sasanta ba, ai dai ni ne za a sasanta. Ba zai sasanta ba. Kawai ka mutu. To shikenan. Kaga zo mu je. Je ka. Zo mu je ka. Shikenan. Amira. Na'am. Ki yi hakuri. Kin ji? To shikenan. Kada ki damu da Allah. Je ki gaida yan gidan. Nagode. Insha Allah komai zai wuce. To Kar ki shikenan. damu. Nagode. Ba matsala, ba matsala. Ai na kuka Amira mun sani so ne. Baba, wannan ba gayan nan bane ba. Wa kenan? Makanike ne na Salisu Abdul. Kamar shi mu je mana. Okay? Assalamu alaikum. Baba, ya gan kaka. Me yake faruwa haka? Baba, na ganka nan gurin. Ai bari, wallahi damuwa ce take damuna shi yasa na bar cikin garin kawai na zo nan domin huta. To amma ka san nan gurin lakwaye suna zuwa. Mana to ni damuwa da take kaina gwara ma koma me zai faru ya faru. Wai baba me damuwan ne? Ai damuwa ta ba a magana. Kawai. To amma saboda irin wannan baba akwai magunguna wanda irin wanda na rage tension. Wannan ai kwaya ce. Ba kwaya bace ba. Ya za in sha. Ni nake ga ma nan ba kwaya bace ba. An yi shi ne saboda irin ku na rage tension. Allah ko? Allah wallahi. Ba ni kawai. Allah wallahi. Ka tabbata dai ba ta damuwa. Ba ina damuwa. Damuwa ta kawai za ta damuwa ka kawai za ta kawo damuwa. Godiya nake kawai. A zo da fara. A wata fara.
abin ne sai a hankali. Wai Ahmad ka sauna abu kuwa? Ya kamata a ce tun da ga mahaifinka baya goyon bayan wannan abun magana Amira kenan. Ya kamata ka hakura ka daina jajircewa akan wannan abun. Tun da ga har abba ya kafi a lambarin shi ba san abun nan da ka hakura da yafi. Kana ji? A magana aure ni gani nake babu aibu a cikinta. Yarinyar da aure nake son ta ba wai da wani abu sannan kuma matsalar da same ta ai ba za ta hana in aure ta ba. Ka gane shi kanshi ina son a hankali zan me yadda zai gane ba ya illa bane dan na aure ta. Amma kuma ni abin da yake mamaki ma tun da ka dawo na fuskanci waɗannan abubuwa suna neman su dakatar ma da komai su hana ka duk wasu abubuwan da kake yi Ahmad. Komai zai daidai insha Allah. Ku dai kawai abin da nake so da ku tayan da addu'a. Shikenan. Allah ya shige mana gaba. Nagode. Dan haka ne fa alkai. mai hana dan adam sukunin ruhi. Ahmed ka manta da ba wai na manta da ke bane Sadiq kawai dai akwai abin da ya shigo cikin rayuwata ne wanda ni kaina ban san yadda zan yi da shi ina son ki ko da ana ta na sani Saudat kuma na san ke ma kin san ina son ki ba zan iya rabuwa da ke ba to shikenan ba ka rikice idan ya sama tarko so ne so ne na gode zan juya Mun gode. na gode Allah ya kiyaye hanya. Sauka lafiya. Kai wannan abu ana ta fama. Ba haka bane sai ka juye. wannan kai ya ake ciki Lafiya launi. ka gama aikin ne? na gama kaga wancan ga Wai. ba gane ba shine wannan munafikin wanda suka munafirce ni wurin Amira Allah tun da ya zo nike ta kwawa kuma oga ya bani gyaran motar gaya ma sai da ya bani birki na cire mai La ila birki nan da wasu lokuta so ne